Ga wata sabon makarkashiya nan da ke tafe. A halin yanzu shugabanni na son amfani da malaman addini domin danne talakawa, kuma sak abin da ake shiryawa a halin yanzu kenan. Domin samun hujjar nuna cewa gwamnatin Tulumbu da ke kan mulki na ci gaba da samun goyon ba a arewacin Najeriya. Yanzu haka tana shirin yin wani taro wai shi Quranic Festival. Me ake kokarin cimmawa? Za a gayyaci mahaddata Alkur'ani su 60,000 a zuba su a cikin babban filin taro na Abuja, a ɗauki hotuna da bidiyoyi. Za kuma a karɓi bayanansu domin amfani wajen yakin neman zaben Tulumbu a wa'adi na biyu. Idan jama'a ba su yarda da sakamakon zaben 2027 ba, to za su iya nuna waɗannan hotuna da bidiyoyi na wannan taro ga turawa yammacin duniya a matsayin hujjar cewa har yanzu suna da goyon baya a arewa. To maganar da muke yi har an riga an yi taro na shirya wannan abu a otal ɗin Lake Greenfield da ke Abuja. Babbar tambayar anan ita ce su waye Tulumbu ya wakilta domin su shirya wannan taro. Gashi nan, Mele Kyari, shugaban hukumar NNPC da kuma na hannun daman Tulumbu a harkar tsaro. Wannan mutumin shine ummul aba'isin karin kuɗin mai tun lokacin Buhari, kuma an tabbatar akwai hannun shi a matatun mai na kasashen waje da ke karya mana tattalin arziki. Ko kun san me ya ce? Domin ya yaudari malamai akan waɗannan manufofi ma almajiri ne mai ilimin addini. Malamai ga kira na gare ku. Ko kun san yadda mutuncin da yawa daga cikinku ya zube a lokacin da aka yi zanga-zanga, ko kuma mahaddata Alkur'ani da ake kokarin yin amfani da addini a yaudare ku tuna cewa duk wanda ya wahala, wanda aka tozarta, wanda ya kwana cikin yunwa da tashin hankali, da wanda ya rasa ransa, da wanda ya samu karaya, in har waɗannan azzaluman suka ci gaba da rike mulki, to da alhakinku. Saboda haka tambaya ta nan ita ce, ta yaya za mu yi maganin yadda ake amfani da malaman addini da ma addini wajen goyawa shugabanni azzalumai baya, suna ci gaba da danne jama'a, suna saka jama'a cikin wahala? A rubuta mu a cikin comment section. Wannan Rescos Primary School ce da ke GRA Nasarawa. Wannan allon yara da ƙyar suke iya ganin abin da aka rubuta, amma yana taimaka musu wajen wasa idanu. Wannan staff room ne na malamai 6, amma mai malami zai bukata da staff room? Aguma ya zauna a waje. Wannan ba hayar ɗalibai bace, wajen aje dabbobi ne. Gana a cikin wata shahararren firamare da ke unguwar Sharaɗa. Waɗannan ɗaliban da kuka gani kowanne yana da kujeransa da bencinsa na zama, amma anan kawai koya musu zama a ƙasa ake. Ga staff room na zamani. Wannan ajin babu kofa. Banɗakuna a wannan makarantar har sun yawa. Guda 16 ne aka tanada wa ɗalibai 4,000. Idan har ilimin firamare shine gimshiki na tattalin arzikin al'umma, to ku ba abin da zamu ce wa Kano da firamaren ta sai san barka, saboda a halin yanzu ɗalibai da malamai da ma al'umma baki ɗaya suna samun ilimi ingantacce mai rai da lafiya a birnin Kano.